sau'a shine ma yasu'ul insan an-nazaru ilayhi ko ma yasu'ul insana an-nazaru ilayhi abinda yake jikinka baka so a gani shi ake cewa sau'a yasa al'auran mutum ake kiranta sau'a saboda me saboda ba zai so a gani ba to sai Allah ya kirawo gawa da sau'a shi yasa ake cewa ayi wa gawa sutura amma abin takeici a yanzu saboda shigar social media din a hannun matasa da wasu marasa hankali sai zama na kaga mutum ya dau gawar mahaifinsa gashi nan ba sutura ya dau gawarsa a asibiti ko ya dau gawarsa a gida babana ne ya mutu Allah jama'a ta yana da addu'a to yanzu fi sabilillahi sai a kiyarda mahaifinka ya mutu in ka bada labari ba hotonsa sai a ce ƙarya kake yi bai mutu ba me yayi da sai ka sa hotonsa ma sai kaga ya dauko mutane da za su yi accident sun yi hadari a zube a titi wasu ma mata ne cikin wani yanayi mara kyan gani amma wani yana kokarin ya dau hoton ya saka a cikin abin nan a cikin Facebook ko ya yada a social media yanzu da aka yi hadari su inna lillahi wa inna ilaihi shi kamar yana ganin kamar wani abin kirki anan kana shiga haƙƙin dan uwanka mamaci ka duba yadda Allah ya kirawo gawa sau'a ma'ana abin ne da ake son a satirce shi amma mutum ya dauko na dan uwansa ya dauko na yayansa ya dauko na babansa wani abu ne da ya kamata a ce an tsawatar a kansa kuma ba musulunci ba ne wanda yake yi kuma yana shiga haƙƙin mamaci da Allah sai ya tambaye shi a kai Allah ce min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra daga ƙasa muka halicce ku ciki zamu mayar da ku kuma daga ita zamu fito da ku saboda haka ba ka da dan adam ba inda zaka rayu sai a bayan ƙasa duk inda kai duk wani lalibe da dan adam yake anan lazuman banza ne ƙarshe dai nan zai dawo min ha khalaqnakum وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى كراتم يازو قرشي